baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka a Dan Zamani TV. A cikin darasin namu na yau mun tawo muku da wani muhimmin application wanda dukkanin wani mai WhatsApp ya kamata a ce ya san shi. To amma kamin mu je cikin darasin namu, dan Allah yana roƙon ku in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka, ku daure a ƙasan wannan bidiyon za ku ga alamar subscribe da jan rubutu, ku daurna mana ita. Ku danna ƙararrawa ta yadda muka saki sabon bidiyo zai shiga a cikin wayoyinku. A yi sharing ɗin kuma wannan bidiyo ga 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. Kamar yadda kuka sani application ɗin da mun taho muku da shi shine Adiban Status Saver. Wannan application ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duk wani mai WhatsApp ya san da shi. Application ne wanda zai baka dama ka canza ma matarka ko ɗanka ko abokinka status. In yi aza status a WhatsApp ɗin shi za ka iya canza shi ka aza mai wani wanda kake so, amma kuma ka sanar da shi. Wannan bidiyo mun yi shi ne domin ƙaro ku ba don a cutar da wani ba. Kamar yadda kuka sani za mu tafi cikin wannan wurin Google Chrome gashi a nan wannan wurin, to za mu shiga cikin shi kamar haka. Application ɗin da mun yi maku bayani a kan shi shine wannan application ɗin, ga sunan shi nan wannan wurin, Adiban Status Saver. Application ne mai mahimmanci wanda dukkanin wani mai WhatsApp ya kamata a ce ya san shi. Yana da abubuwa sosai da sosai. A cikin Google Play Store babu shi ya samun kawo ku nan wannan wurin cikin Chrome. Za mu aiki muku link ɗin wannan application a description insha Allah. Kamar yadda kuka sani za mu shiga nan wannan wurin inda suka ba da downloading nan ne kamar haka. Yawa za mu ɗan yi closing ɗin shi na haka. Yawa to ga yanan za ku gano cewa nan wannan wurin kun ga wasu dugu-dugu ga sunan guda uku suna motsawa. To za mu jira shi har ya kammala insha Allah. Kun gani suna tafiya? To za mu jira shi zai kammala insha Allah. In ya kammala zai ba mu cewa me ya saving din shi. To da yake mun riga mun sauke shi a wayanmu mun nuna maku ne a cikin Play Store babu shi, za mu aji maku link din application din a description a ƙasan wannan bidiyo, ta yanda da kun taba shi zai kawo ku hannan cikin wannan wurin, zai kawo ku hannan wannan wurin inda muke. Sabke shi ne kawai za ku yi. To kamar yadda kuka sani mun riga mun sabke application din, za mu fita kai tsaye kamar haka. Za mu shiga cikin application din kai tsaye mu nuna maku duk ayyukan da application din yake yi. Yawa kun ga application din nan wannan wurin gashi kamar haka. Ku lura da wuska application din, dan application din da mun yi magana shine muke da tabbaci akan shi kuma shine muka kawo muku, dan ba za mu kawo muku wani abu face sai mun samu tabbas akan ya mun yi aiki da shi mun tabbatar da ingancin shi. Wannan channel ce wadda a kudo lokaci tana binciko muku abubuwa na fasaha na yau da kullum, kuma insha Allah za ta ci gaba da kauro da yarda Allah. Kamar yadda kuka sani za ku gani nan wannan wurin ga nan da range status, nan wannan saving status. To wannan wurin da mun yi muku bayani akan shi ga nan ne, kun gani ga inda suka ce change friend status. A nan wannan wurin suka ce ka canza ma abokinka status, ma'ana dukkan wanda kake yin sacin da shi ko da ɗanka ne su a wayan shi kuma abokinka. Nan wannan wurin kuma da kuke gani emoji flatter, nan ne shi kuma waje ne shi ma dai yana da mahimmanci da harkokin sako ne. Nan kuma hular ne yanda za ka canza ma WhatsApp ɗinka kala dai da sauransu. To kamar yadda kuka sani za mu shiga nan wannan wurin. Kun gani dukkanin mutanen da sun dora sitaci ne a bisa kan WhatsApp ɗinsu.
to menene mu kuma daga cikinsu in muna son mu canza mu wani stati ɗin da ya hauda muna iya shiga kamar haka. Kun gani mun shiga cikin hoton da muke son mu canza hoto ko bidiyo za mu shiga a cikin shi kamar da yadda kuke gani, mu kuma za mu shiga kamar haka. Da zarar muka shiga za mu diba to kalar hoton da muke so sai mu dora. To yanzu hoton da za mu dora musu shine wannan hoton, shine muna son mu yi masa canji a kan shi kamar haka. Yawa. To kun gani to kun ga hoton nan da mun canza, kuma haka nan waje ne ai kun ga a nan wannan wurin ga nan sun sa image wajen hoto kenan, nan kuma wajen bidiyoyi ne. Dukkanin wani wanda ya hau da bidiyo a status din shi zaka iya canza mashi nan wannan wurin. Kun ga bidiyoyi ne nan ne, sashen bidiyoyi ne wannan wurin, nan kuma waje ne kuma na wajen hoto. Gaskiya wannan application yana da mahimmanci sosai da sosai, ya cancanta ce kun mallake shi a cikin wayoyinku. A nan wannan wurin shine ƙarshen darasin namu na yau. Muna godiya sosai da sosai daga naku Hisari Idi a Dan Zamani TV. Amma da Allah ka amince a yi mana subscribe, a danna like, a yi sharing ga 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. Masha Allah, to kamar yadda kuka sani za mu shigo kun ka zumunci maku description daidai nan wannan wurin, daidai nan ne za mu taɓa kamar haka. Kun gani to inda kuka ga wannan kalar rubutun gashi nan ne, inda kuka ga wannan alama take wannan rubutun, ai kun gani in ka lura a ƙarshen rubutun mun ce wannan shine link din application din. Kun gani yawa, to wannan kalan koren rubutun da kuke gani, wannan bulu din rubutu din wannan da kuke gani, wannan tsawon rubutun da kuke gani to shine link din. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shi ne zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mini wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.